Ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV. Bismillahirrahmanirrahim. Abokan shedan peji na 8. Minal da Suhaib. Suna kaiwa gida, Minal ta kalli Suhaib ta ce, mijina ka yafe ni. Ina ji a jikina akan ba zan samu natsuwa ba idan ban faɗa maka abin da ya faru ba a tsakanina da yaye Suhaib, wanda hakan yasa yake bibiya ta da son abin da ya faru a can ya sake faruwa. A gaskiya idan na ɓoye maka wannan sirrin ban kyautawa rayuwarka ba. A matsayinka na wanda zan aura, tabbas ranar da muka tafi night hotel tare da baƙinmu, ka san ina azumi a ranar, ban ci komai ba, ban sha komai ba, sai bayan isha. Don na manta da ina azumi, to a gurin Fatina aka bani lemu, ka san bana sha, amma jin kishi yasa na tuna ban saka wa cikina komai ba, hakan yasa na ɗauka na sha. Bayan na sha, na ji bana son komai sai kasancewa da ɗa namiji. A nan ni da kaina na kama hannunsu muka shiga ɗakin hotel ɗin. Daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba, sai dai na farka na ganni tsirara kwance a ƙirjin Suha. Tashi ne na ji jikina na ciwo, ai na miƙe tsaye da niyyar na je na yi wanka. Na ji kamar an watsa min barkono a gabana, ko da na duba na ga har da jini, ga wani jinin a kan gado. A nan na fahimci Suha ya ƙwace min martabata, kuma abin da nake da gurin na baka a matsayina na matarka ta sunna idan mun yi aure. Shi yasa na shigo a lokacin a dame. Don gasa jikina kawai na yi ko wanka ban yi ba na fito, hakan yasa ka ganni a ranar cikin damuwa. Na faɗa maka haka ne saboda bayan na tura maka saƙon bani da lafiya, Suha ya zo nan sai na ce ya cuce ni, ya faɗa min abin da ya faru a daren ranar. Don har lokacin ban san me ya faru da ni ba, kuma na kasa tunawa. Shi ne ya sanar da ni tabbas na ji baƙin ciki, na yi kuka. Shi ne na ce mashi yanzu idan ka aure ni, ka same ni ba budurwa ba, me zai faru? Za ka iya duka na, ko ka kashe ni, ko ka rabu da niya. Shi ne Suha ya ce, shi zai aure ni, don yana so na, hakan ya sa ya rungume ni, kai kuma sai ga ka shigo. Cikin zafin nama ya buɗe motar ya fita, ya bar ta a ciki, ya yi tafiyarsa. Bayan ya fita, ita ma fitowa ta yi, ta rufe motar, ta shiga gida tun a falo, ta sheƙe da dariya, sannan ta fara taka rawa. Tana waka kamar haka. Hey, taka rawa 'yan mata, ye taka rawa 'yan mata, oh taka rawa ɗan juya 'yan mata. Tana taka rawa har ta kai dab da kayan kallo, ta kunna, ta jona wayarta, ta kunna waƙar Gwanja sama mata. Suhaib. Bayan fitar shi motar shi ya shiga, ya tada a mugun gudu ya fige ta ya hau titi. Yana kaiwa gida ya tarar da mahaifinsa ya ce, Dadi kai ne? Yaushe ka dawo? Dadi ya ce, ka manta ne? To a daren yau ne za a yi shagalin ƙarin shekarata. An shirya fatin ƙara shekarata a kamfaninku tun da yana ƙasar a wannan karan. Suhaib ya ce, Ok dad. Dad ya ce, me ke damun ka yaro na? Babu komi dadi, kawai gajiya ce. Ok, ka je ka yi wanka ka kwanta ka huta. Sai zuwa dare mu haɗu a kamfani. Ok dad. Tafiya yake yi har yana ganin duhu, tsabar ɓacin rai. Yana shiga cikin ɗakinsa ya buɗe firij ya ɗauko kwalaben giya. Ya fara haɗawa yana sha. Duk ƙarfin yansin da ke cikin ɗakin bai hana shi jin zafi ba. Zuciyar shi kamar ta fashe haka yake ji. A ranar babu inda Suhaib ya fita, ya kulle kanshi cikin ɗaki. Dadi ya san tabbas ransa ne a ɓace, shi yasa ya ce ya wuce ɗaki, don ya san idan ya sha kayan maye zai rage wannan damuwar da ke kan fuskar shi. Dadi ya ɗaga waya ya kira Suha amma bai ɗaga ba. Suha. Bayan wannan yarinyar wadda ya kira ta ƙaraso, tun a falo ya rungume ta, suka fara kisin ɗin juna. A zafafe yake mata, kawai ya kai hannunsa kan na fulaninta. Yana wani shafa su, sai ajiyar zuciya kawai take yi. Hannun shi ɗaya ya kai kan zif ɗin rigarta, ya zuge shi, a nan ta taimaka mashi wajen cire rigar gaba ɗaya. Dama shi babu komai a jikinsa, sai boxer. Nan ta saka hannunta kan bananar shi, Suha kamar ya yi hauka. Dan shi kawai ji yake yi Minal ce. Zame boxer ɗin shi ta yi, ta duka a gabansa, ta fara shan bananar shi, cikin ƙwarewa da gwanewa. Aiko Suha sai ihu yake yi. Can ya ɗaga ta sai saman kujera mai cin mutum 3. Nan ta hau kan shi, ta saita bananar shi, sai sama take yi tana ƙasa, shi kuma hannun shi duka suna kan na fulaninta. Bayan minti 15, Suha ya dawo hayyacinsa. Tura ruki ya yi, ya ɗauki boxer ɗin shi ya mayar. Ta ce, Suha, lafiya, me ke damunka? Babu komai, za ki iya tafiya. Na saka maki 50,000 a cikin akawun ɗinki. Takowa ta yi ta zo dab da shiya, ta ce, ka faɗa min damuwarka mana. Tana ƙoƙarin haɗa bakinta da nashi.
sai ganin ta yana hawaye. Ƙara riko Ruki ya yi a lokacin shi ke murzarta kamar mayunwacin zaki. Tun tana daurewa har ta fara ihun neman taimako. Can ta samu ya juya ta. Ai tana samu ta kubuta daga rikon da ya yi mata ko kayanta bata tsaya sakawa ba. Ta kwashe su ta fita a 100,000. A ƙofar gidan ta tsaya ta saka kayan jikinta na rawa. Kuka kawai Suha yake yi yana faɗin me yasa Minal kika zo min a inda ba zan same ki ba. Na so a ce da ke nake wannan. Kina a matsayin matata amma ina Suhaib ya zama katanga wadda ba zan iya haurewa ba. Dan na kawo gare ki. Yana gan faɗan haka ya zumbur ya tashi. Babu komai a jikinsa. Ya ɗauki wayar dan ya yi kira sai ga kiran dadinsa. Hakan ya sa ya kira dadinsa. Bugu biyu dadi ya ɗauka ya ce Suha ka zo yanzu ƙananka na cikin damuwa. Amma na ce shiga ɗaki ya huta. Suha ya ce to dadi amma bana kusa. Amma zan kira na sa a kula da shiya har zuwa gobe. Dan idan har ya zo wajen shagalin daren yau zai muna hauka. Sai mun haɗu wajen murnar ƙara shekarar ka dadi. Nan dadi suka yi sallama ya kashe kiran. Ya kira wata namba ana ɗauka ya ce ina son ku yi min bincike akan wace ce Minal. Kuma ka tabbata sahihan bayanai za ka bani a kanta. Yanzu zan tura maka kuɗi ka fara daga yau. Ya kashe kiran ya sake kiran wata namba. Ana ɗauka ya ce daga yau duk inda Minal za ta je ka kasance kana a bayanta. Ka sa min ido akan duk wani motsinta. Minal bayan ta gama rawar sama mata ta yi wanka ta kwanta tana chat. Karfe 8:30 na dare. Harabar kamfani cike take da mutane manya-manya. Can sai ga fitowar Alhaji Abdulrazak Abdulkadir mai glass. Fitowarsa ya sa waje ya kaure da tafi. Ana ta bashi hannu ana mashi murnar ƙara shekara. Bayan an natsu sannan ya fara magana. Ya ce a yau ba iya farin ciki na ne kaɗai ba. Har da wannan kamfanin. Don yanzu haka mutanen China sun bawa wannan kamfani lambar yabo kuma sun karrama shi a matsayin kamfani na farko a nahiyar Afirka wanda ya masu tallar da ta kawo masu ribar da tsawon shekara 5 ba su samu irinta ba. Kuma wannan talla ita ce talla ta farko wadda Minal ta yi a matsayin talla ta farko. Tafi aka yi sosai, Suha ya kalli kowa, ya ga yana sauraron abin da ake faɗi. Amma ko da ya kai duban shi kan Minal, ya ga ita hankalinta ba ma a nan yake ba. Ganin babu Suha a gurin yasa ya je ya same ta. Gyaran murya ya yi hakan ya sa Minal ta kalle shi. Suna hada ido ya ce, Minal, me haka? Ba na yi maki magana akan ki daina shiga damuwa irin haka ba? Ko kina son wani ya gane halin da muke ciki? Kallon su ta yi ta ce, Suha, na kasa barin abun a cikina. Yanzu haka Suhaib ya san komai. Dakatar da ita yi ya data suka shiga ɗaya daga cikin ofishin kamfanin. Suna shiga ya ce, me? Kin yi hauka? Me yasa zaki faɗa wa Suhaib wannan abun? Kai haƙuri, ya rutse ne yana tambaya ta. Ashe ya ji maganar mu ta ƙarshe, hakan yasa na faɗa mashi abin da ke tsakaninmu. Amma na ba shi haƙuri, sai dai tun lokacin bai sake ɗaukar wayata ba. A gaskiya Suha, na yi tunani akan da kai kamata na rayu. Don duk wadda ta same ka a matsayin miji za ta ji daɗi. Tabbas Suhaib na so na, kuma son da yake min ya yi yawa, hakan yasa yake mugun kishina. Shi yasa nake tsoron. Kar wata rana ko da na aure shi, wani abu ya faru zai iya kashe ni. A da gorina na zamo mata a gare shi, a yanzu kuma ina fargabar aurensa. Suha cikin ransa ya ce, yarinya kin fahimci waye Suha. Ai Suha babu wadda zan kusanta sau ɗaya. Ba ta yi gurin na rayu da ita ba har abada. A zahiri ya ce kin ga. Maganar shi ce ta yanke don jin shigowar saƙo. Shiro Bayri ya duba. Hankalinsa ne ya tashi ganin abin da aka turo mashi. Jin shiru ya sa Minal ta ɗago kai. Ta kalle shi ta ce Suha lafiya. Me ke faruwa? Na ga duk hankalinka ya tashi. Nika mata wari ya yi. Saga bidiyo ne aka turo mashi. Ta kunna bidiyo din. Hankalinta ya tashi. Ganin bidiyon lokacin da Suha ke fitowa da gawar Faiz a but har zuwa inda ya jefa ta a ruwa. Nan ta ce Suha waye ya turo wannan? Kenan an gamu lokacin da muka jefar da gawar Faiz. Jin muryar Suha suka yi a cikin amsa kuwar kamfani. Hakan yasa Suha da Minal suka fito. Suha ya ce dukkaninku kowa ya bani hankalinsa a nan. Zan ba ku wani ɗan gajeren labari. Ni sunana Suhaib Abdulrazak. Bayan fadawa da ni soyayyar mace ɗaya wadda nake so fiye da komai nawa, fiye da kai dadina. Kai ina son ta fiye da kaina ma. Amma ina an waye gari halinmu na rayuwar banza da 'yan mata ya sa wani abu ya same ta. Tabbas a yau zan faɗa wa dadina ya yi kuskure. A lokacin da muka fara balaga, mun fara kawo 'yan mata muna hutawa da su. A matsayinka na mahaifinmu, kamata ya yi kai muna aure. Tun da kana da dukiya,
amma sai ka buɗe mana kamfani domin mu samu 'yan matan da za mu dinga lalatawa cikin sauƙi. Tabbas dadi ka yi kuskure. Hakan yasa ni da yayana muna amfani da wata ƙwaya wadda ke fitar da yarinya daga hayyacinta idan mun fahimci baƙuwa ce. Mu yi amfani da ita wadda daga baya idan ƙwayar ta sake ta ba za ta iya tuna abin da ya faru ba. Mun lalata 'yan mata da yawa, wasu ma har mun salwantar da rayukansu. Ai a 100 Suha da dadi suka ƙarasa wajen Suhaib. Suna cewa wannan shaye-shaye ya yi, don Allah ku yi haƙuri. Allah ya sa babu 'yan jarida a ciki. Dadi na kaiwa ga Suhaib ya wanke shi da wasu tagwayen maruka hagu da dama. Ya ce Suha, kai shi ofishin shi ka rufe shi a ciki, har mu sallame baƙinmu. Jan shi ya kai shi ofis ya rufe. Suhaib na cewa sai ya kashe Suha. Ko da Suha ya fito bai ga Minal ba, ciro waya ya kira ta. Tana mota ta ji kiransa, sai da ta kusa yankewa sannan ta ɗauka. Cikin sigar tausayi take magana. Suha ya ce, kina ina? Na ji kamar kina cikin mota. Ta ce, ina mota zan je gida ne. Ko na dawo akwai matsala? A'a, ki tafi kawai sai mun yi waya. Ta ce, okay, ina son ka Suhana. Murmushi ya kashe wayar. Nan taro ya watse. Suha ya ce, dadi, akwai matsala. Wallahi Suhaib ya ce zai kashe ni. Kuma dadi, wallahi na san zai iya aikata abin da ya ce. Wallahi dadi, ina jin tsoron Suhaib. Dadi ya ce, to bari ya dawo hayyacinsa sai mu yi magana da shiya. Yanzu ka sa a fito da shiya, a kai shi gida mu haɗu a can. To dadi, bari na zauna a nan tare da kai. Har ya dawo hayyacinsa sai mu yi magana da shi. Dadi ya ce, a'a, ni fita zan yi na sallami waɗanda suka zo, amma ba jimawa zan yi ba. Idan na gama da suwa zan wuce gida, sai mun haɗu. Suha ne ya zo kofar gidan Minal, ya saka makulli ya ji bai shiga ba, hakan ya tabbatar da tana cikin gidan. Tun daga motarta, haka yasa ya dinga duddubawa ta tagogin gidan, yana kiran sunanta. Minal na jin shi, amma ta ki tashi ta buɗe. A nan ya ce, Minal, don Allah ki buɗe, na ganki ko da sau ɗaya ne, domin ina ji a jikina daga yau ba zan sake ganin ki ba. Na yanke shawarar zan kashe kaina ne, kawai don ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kuma ni ban cancanci na zama mijinki ba. Amma komi na maki, ki yafe min, ina son ki, ina ƙaunar ki, har zuwa numfashina na ƙarshe. Fashewa da kuka yi, ita ma Minal kukan take yi. A hankali ta furta, wallahi ina son ka Suhaib. Ina jin son ka a cikin jijiyoyin jikina. Jin shiru yasa ta duba, ganin bata gan shi ba yasa ta fito falo, ta duba taga ta ga bata gan shi ba. Budewa ce za ta fito ta ga yadda aka ƙawata wajen da sunanta. Murmushi ta yi tana kallon wajen. Ta furta, sahibin raina da rayuwata. Ka bayyana a idanuwana, ni ma na ganka. Tabbas Minal na jin ƙaunarka fiye da kowa. Ka mamaye min zuciyarta da soyayyarka. Ka cika min burina, na zamo sananniya a idanuwan kowa. Ni a yau a shirye nake na zamo matarka, Suhaib. Ka biya sadakina a yau, ka aure ni a yau, Suhaib. Kar ni ma na mutu, ko ka mutu ba tare da ka aure ni ba. Ina so na yi maka biyayya a matsayin mata, kai kuma miji. Suhaib ne ya fito a bayan fulawoyin da ke gurin. Ya furta, kun ga matata. Ita ce wadda a yau aka ɗaura min aurenta. Minal, na zo na sanar da ke ne cewa an ɗaura aurenmu a yau. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. Sai gobe ku ji mu da ci gaban wannan labari. Na gode sosai, kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.